Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. A yau ne nake ɗauke da wata hanya ta yadda za ka samu cashback na Naira 500 a kan layinka na MTN matuƙar akwai Momo agent a cikinsa. Da farko dai tsakanin jiya da yau har ma dai da shekaran jiya za ku ga MTN suna tura muku wannan saƙo na Great News 500 Naira awarding ɗin nan. To matuƙar dai ka tabbatar da an turo maka wannan message ɗin, to idan ka bi wannan hanyar da zan bi, insha Allah za ka samu wannan cashback ɗin na Naira 500. Sannan kuma ba instant suke bayarwa ba, amma kafin nan muna roƙonka da idan har ka manta ba kai mana subscribing ba, kai mana subscribing. Ga masu tambayar mu yaya ne ake yin subscribing ɗin nan, su ba su san ya za su ba. Misali, kana kallon wani bidiyon mu a cikin YouTube channel kamar wannan haka, kana cikin kallonsa misali haka, to ga wani guri an rubuta subscribing haka, ka taɓa shi, to gun ya dawo ga wata alama, sai ka taɓa alamar ƙararrawa, sai ka zaɓi all. Da zarar ka yi haka shikenan ka gama. Sai in ka kalli bidiyon in ya burge ka, ga alamar liking nan sai ka taɓa liking, ga gurin share kuma ka yi share domin 'yan uwa kowa ya gani ya amfana. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je cikin bidiyon ku ga yadda ake yi a samu wannan cashback ɗin na Naira 500. Abin da za ka yi shine za ka shiga cikin diala na wayanka misali kamar haka, sannan ka tabbata ka sa Naira 100 a cikin wallet ɗin naka. Wajen saka Naira 100 a cikin wallet ɗinka, kar ka yadda ka saka da misali in akwai wani layinka akwai kuɗi a cikinsa, ka sa ta cikinsa ya dawo cikin ɗayan wanda za ka yi abin da shi. An fi buƙatan direct ka sauko da kuɗin daga banki zuwa kan shi layin da za ka yi abin. Misali, ni yanzu ganin wannan Siftu ɗin nan nawa, an yi bidiyo akan yadda za ka sako kuɗi daga wallet ɗinka daga banki zuwa wallet. Kamar in kana da Opay, za ka je ka zaɓi Access Hello and Beta, ka cire ziran farko a lambar ka turo kuɗi, ko kuma ka zaɓi Momo PSB ka turo kuɗi ka cire ziran farko, za ka ga sunanka yayi shigo kayi. To saboda ba ma so bidiyon yayi tsayin, shi yasa har mun riga da mun tura kuɗin. Abin da za ka yi shine, sannan kuma kar ka manta wannan process ɗin zai yiwu ko ka san pin ɗinka na Momo agent zai yiwu, ko baka sani ba zai yiwu. Misali, kaddara Siftu ɗin nan mu akwai kuɗi a ciki, to ba mu san pin ɗinsa ba, sai mu sa haka, sai mu taɓa amount Naira 100, dama 100 ake so ka sai kati da ita. Kana turawa haka automatic kuɗi zai sauka kan layinka. Yanzu da farko abin da za mu fara yi don ku samu tabbaci, bari mu fara checking balance ɗin Siftu ɗin nan ku ga nawa ne a ciki. Misali, Siftu ɗin nan bari mu yi checking balance, akwai Naira 101 a cikin Siftu ɗin nan. To misali yanzu sai kuma mu zo mu bi wannan process ɗin, mu zo mu saka Naira 100 haka, mu taɓa, automatic za ku ga kuɗi ya riga da ya sauka. To sannan kuma bayan awa 6 ko sama da haka, idan suka yi, yanzu gashi daga sama za ku ga gashi nan sun iyo min message na cewa na siye kati Naira 100. Irin wannan in yana ɗan baka damuwa, ka kan iya sa wayanka a fly mode haka ka cire, saboda kar ka ɗaya ka yi ta jira don kai haka. To misali yanzu bari mu yi checking balance ko ga cewa kuɗin ya ƙaru ko bai ƙaru ba. Gashi kun ga ya zama 201. Don haka yanzu ai ba inda na yi amfani da pin, ko ka san pin ɗinka ko baka sani ba, wannan process ɗin yana yiwuwa. Don haka yanzu mun riga da mun yi. To bayan awa 6 in ka ga alert ɗin cewa kuɗinka ya shigo kamar irin wannan alert ɗin, bari nuna mana irinsa. A nan gurin gashi nan za ku ga irin yadda suke alert. Gashi nan Momo rewarding na Naira 500 ga kuɗi ya shigo. To daga zaran ka riga da ka yi haka, ka ga alert ɗin nan ya shigo, yadda ka bi ka sai katin 100 nan baka sa pin ba, haka za ka bi ka sai na 500. To a nan ne dan uwa muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Muna roƙonka da kar ka manta kai mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryen mu YouTube za su sanar da kai. Mun gode.